Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Basiru Usman, amma an fi kira na da Bashima. Tare da ni kuma akwai Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ali Jafar wanda kuka fi sani da Mr. Barbadi. Zan yi amfani da wannan dama ce domin na tallata muku wata YouTube channel mai suna Kwararraku Media. mun buɗe wannan tashar nan domin mu rinka kawo muku shirye-shiryen waɗanda za su faranta muku da nishaɗantar da ku a koda yaushe. Ba tare da bata lokaci ba da kuma cika ku da tsaye, ku dai kawai ku je YouTube channel direct rubuta Kwararraku Media. A nan ne za ku ga comedians kala-kala waɗanda za su san nishaɗi. Dan ni wani ji fa na sha dariya ciki na sai da yake. Bayan kun shiga wannan channel kai tsaye, a nan ne za ku ga irin singizin in comedians inda muka yi masu nishaɗantarwa. Kuma irin wannan. Allah ya sa dai kai mu dan kwarai baka zama dan banza ba. Na san mu kana. Alhamdulillah. Dan abin da ya kawo ni nan Ina jin ka, ni kawo ka. Baba ni da ayi mini aure. Nayi girma ne hankali baba ayi mini aure. To jama'a, idan kun kalli wannan bidiyon ya sa ku nishaɗi, Abu ɗaya ne kawai za ku yi mana shine ku danna subscribe kun gani ko? da kuma share domin abokan ku su amfana. Domin shi ne kawai zai bamu dama yi ta sabbin ɗan a koda yaushe ba tare da ɓata lokaci ba. Ku ne kawai ku kasance tare da mu. Kwararraku Media suna nan tare. Allah ya bar mu tare. Ya ƙara danƙon zumunci. Anan nake ce muku wassalamu alaikum.